sai da maraba zuciya ke kai abun fada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyana na cikin ƙasa da na ƙetare, arewacin ƙasa da kudancin ƙasa, ina muku barka da warhaka kuma ina da farin cikin sanar da ku za mu nuna fim ɗin Bidman Media Concept wanda kuka yi kuna jira wato Zaniat a nan Film Cinema Kano tun daga ranar 6 ga wata har zuwa ranar 12 ga wata. Kuma za ku kasance tare da dukkan jaruman da suka fito a cikin wannan fim ɗin, kama da kansu Zainab Bishira, shi kanshi babban darekta producer wato Abubakar Shehu, da kuma dukkan jaruman da kuma a cikin wannan fim za su kasance tare da ku insha Allah. Ni ma kuma da nake magana za ku kasance tare da ni a wajen kallon wannan.